Ya kake? Lafiya Allah alhamdulillah. Na Allah ina mai wayan Salisu. Waye ne? Abokin shi ne. A'a to ai waye ne mai wayan misali? Sali. Ya? Sali. Sale. Sale ba? To ya kake da shi? Abokina ne. Abokinka ne? To kai baka san abin da ya faru da shi? Na'am? Baka san abin da ya faru da shi ba? To, subhanallah, wallahi ban sani ba. To, ɗan kidnappin, mu ɗan kidnappin masu garkuwa da mutane mun kama shi a hanyar Abuja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To da Allah, tun yaushe wannan abin ya faru wallahi ban sani ba. To, yau muna kwana na 4 kenan mun nemi abin da muke so a hannunsu ba su bamu ba. To yanzu ya kuke so a yi? Yanda muke so a yi kawai mu yanzu muna son miliyan 20 ne cash. Miliyan 20. Miliyan 20 cash. Babu rigi ba ƙari. Wallahi tallahi kuɗin nan suna zuwa hannunmu gida ne yau din nan. A yau suka zo zai ware gida a yau. To da Allah dan baba fa? Dan baba na riga na lashe shi. Na'am? Dan baba na riga na kashe shi tunda na fi abin da nake so da wurin su Muhammadu din da su dan baba dai duk ban gane komi ba daga nan. Na sai bari in tura shi ya je ya duba mana fuloti dan alahira. Kai ma za ka bi shi. Dan uwar mamanka kai ma za ka bi shi. Kai ma sai ka duk inda ya tafi kai ma sai ka je ka dawoma a duniya. Ubanka ya ci bura uban shi. Kin ka kashe shi sai me? Kai dawoma za ka yi? Dan iska tsinan ne ubanka ya ci bura uban shi. Yanda ya mutu kai ma sai ka mutu. Sai ka mutu. Yanda ya mutu nan kai ma sai ka mutu kai musulmi ne. Saboda haka duk babu wani abu duk iskancin ku yi ku gama wallahi tallahi